tuwo annabi ya yi gaskiya. Duk mutumin da yake aikata laifi an ce ka rufa masa asiri, in kuma baka rufa mai asiri ba ka tona masa asiri, to ba za ka mutu ba sai ka fara aikata wannan abin da ka faɗa. To gashi nan na gani, ki ci maza ki ci mata. To Yahudawan da suka baki wannan kwangilan, musulunci fa ba abun wasa bane. Masoyin annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya fidda tsirancin shi, baya irin wa'annan gwatsa abinda nake so da ke ki koma, ina ji kin kusan shekara 10 rabanki da iyayenki, ki je ki nemi gafarar su, wallahi ba sai sun ce miki Allah ya tsine miki ba. Wallahi kawai shikenan daga na ce kina shan kwaya kina shan wiwi shikenan sai hankalinki ya tashi. Gaskiya dai kina da shauran aiki a gabanki, kuma bashin banki yana nan yana jiran ki. Karki ce fa dinni na kunno miki wannan wutan, ni wallahi ban kunna miki wuta ba, wallahi Allah ban kunna miki wuta ba. Ai ke cikakkiyar kazama ce, ki rungumi maza ki rungumi mata, mai ɗoyin baki, ki rungumi maza ki rungumi mata. Kai Allah ya kiyashe mu taɓewar rayuwa.